Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. A yau za mu duba batutu akan kungiyoyi daban-daban. Tun ba da kungiyar Real Madrid, Barcelona, Arsenal, Manchester United da ma dai sauransu. Ta bangaren kungiyar Real Madrid muna dauke da rahoto akan rashin jituwa ko mu ce yar matsala da aka samu tsakanin dan wasa Luka Modric da kuma dan wasa Vinicius Junior. Da kuma wata babban nasara da dan wasa Federico Valverde ya cimma a kungiyar ta Real Madrid. Ta bangaren kungiyar ta Barcelona kuma za mu duba rahotanni masu ma'ana sosai da muhimmanci, musamman kalaman tsohon dan wasan kungiyar Barcelona na kasar Brazil akan gasar zakarun turai da kungiyar ta Barcelona take buga, da kuma kalaman da yi akan dan wasa Lamine Yamal da kuma Robert Lewandowski haɗe da dan wasa Rafinha. Kuma muna dauke da rahotanni masu zafi sosai bangaren jita-jitar musare yan wasa. Masu sauraron mu, idan wannan ne zon ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna mana alamar karara domin hakan zai ba ku damar samun sabbin labaran mu na gaba da zarar mun dora. Anan za ku ji cewa sabon kontragin dan wasa Erling Haaland na kungiyar Manchester City ya hada da wata yarjejeniya wacce za ta bashi damar tilasta ficewa daga kungiyar idan kungiyar ta kasa tsallakewa zuwa gasar zakarun turai a kakar wasa mai zuwa. Kuma kungiyar Barcelona na son yin amfani da wannan damar don siyan dan wasan gaban na kasar Norway din, cewa jaridar El Nacional ta kasar Spain. Anan kuma za ku ji cewa kungiyar kwallon kafa ta Tottenham na da damar daidaita duk wani tayin da kungiyar Bayern Munich za ta amince kan dan wasan gaba Harry Kane domin dan wasan ya dawo kungiyar ta Tottenham. Anan kuma za ku ji cewa kungiyar Sporting Lisbon za ta rage farashin dan wasan gaba Victor Gyökeres a kasuwar bazara mai zuwa euro miliyan 60. Arsenal da kungiyar Bayern Munich na zancin dan wasan, amma kungiyar Manchester United ta yi imanin cewa ita ce ke kan gaba wajen neman siyan dan wasan. Anan kuma za ku ji cewa dan wasan da zai bar kungiyar Manchester United a bazara yana iya zama dan wasa Rasmus Højlund, bayan da kungiyar West Ham United ta bayyana dan wasan a matsayin madadi idan ba su mayar da zaman aron dan wasa Ivan Ferguson ya zama na dindindin ba, cewa jaridar Timtak. Anan kuma za ku ji cewa kungiyar Arsenal ta shirya tsab domin karya tarihin siyan yan wasa tare da bayar da euro miliyan 100 kan dan wasan gaban kungiyar Inter Milan Lautaro Martinez, cewa jaridar Fitajis. Yayin da anan za ku ji cewa mai yiwuwar dan wasan gaba da zai iya barin kungiyar ta Manchester United shi ma kuma zai iya kasance dan wasa Joshua Zirkzee, wanda ke ci gaba jan hankalin kungiyar Napoli. Hakan na nufin dan wasa Rasmus Højlund da dan wasa Joshua Zirkzee a kowane lokaci za su iya barin kungiyar ta Manchester United a kaka mai zuwa. Anan kuma za ku ji cewa dan wasa Mohamed Salah da dan wasa Virgil van Dijk duk sun rattaba hannu kan sabbin kwantaragi da kungiyar Liverpool, amma ba a sanar da yarjejeniyar ba, gudun kada wani ƙarin matsin lamba kan dan wasa Trent Alexander-Arnold wanda ke ci gaba da jinkirta yanke shawara kan makomarsa a kungiyar sakamakon zawarcin da kungiyar ta Real Madrid ke yi masa ya kawo wani matsala akan batun nasu. Anan kuma za ku ji cewa kungiyar Chelsea na aiki kan yarjejeniyar bazara don siyan dan wasan gaba da kungiyar Borussia Dortmund Jamie Gittens. Yayin da anan za ku ji cewa kungiyar Barcelona da kungiyar Chelsea da kuma kungiyar Manchester City na zawarcin dan wasan bayan kungiyar Crystal Palace mai suna Daniel Munoz. Anan kuma za ku ji cewa an cimma yarjejeniya tsakanin kungiyar Manchester City da kungiyar Juventus kan siyan dan wasan bayan Andrin Cambiaso kan kuɗi sama da euro miliyan 60 a watan Janairu, amma a ƙarshe kungiyar tafi Guardiola ta fice daga tattaunawar bayan ta kashe makudan kuɗaɗe a wani kungiyoyin domin ta ɗauki yan wasa masu zafi fa kamar yadda muka sani. Haka kuma kungiyar ta Manchester City na zaurcin dan wasan bayan kungiyar Girona mai Golgotarazzi, wanda Arsenal da kungiyar Liverpool ke zaurcin sa, cewa jaridar Fitajis. Anan za ku ji cewa kungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray ta ƙasar Turkey na zaurcin dan wasan bayan kungiyar Newcastle United kiran Tarafiya kafin a rufe kasuwar sai da sayar da yan wasa a ranar 11 ga watan Fabrairu ta kasar Turkey din. Anan kuma za ku ji cewa makomar mai tsaron raga John Garcia a kungiyar ta Espanyol har yanzu ba ta da tabbas, yayin da kungiyar Arsenal har yanzu tana son siyan hazikin mai tsaron ragar bayan da ya taka rawar gani a farkon kakar wasa ta bana. Dan wasan mai shekaru 23 ya ja hankalin kungiyoyi da yawa, amma Gunners din ta kasance mai da hankali sosai domin daukar sa. A bazar da ta gabata Arsenal ta kasa samun siyan sa, yayin da kungiyar Espanyol ta buƙaci a biya ta euro miliyan 30. A cewar jaridar The Athletic, yan leƙen asiri daga kungiyar Arsenal sun ziyarci kasar Spain kwanan nan don tantance halin da dan wasan ke ciki tare da jaddada sha'awar su a kansa. Dan wasan zai iya amincewa da barin kungiyar, amma kungiyar Espanyol ta tsaya tsayin daka kan farashin da ta sa masa na euro miliyan 30. Siyarwar na iya ba da agajin kuɗi da ake bukata ga kungiyar, yayin da Garcia ke ci gaba da gabatar da hazaka sosai a manyan wasanni don kiyaye kungiyar ta Espanyol daga shiga hadari. Anan kuma za ku ji cewa kungiyar Arsenal da kungiyar Chelsea hade da kungiyar Liverpool da kuma kungiyar Manchester United duk suna fafutukar daukar dan wasan bayan kungiyar Crystal Palace Magui, kuma dan wasan yana cikin yan wasan da kungiyar Tottenham ke nema, amma Chelsea ta yi imanin cewa dan wasan na kasar Ingila yana son komawa kungiyar ta Stamford Bridge a bazara. Anan kuma za ku ji cewa kungiyar Manchester City za ta kara da kungiyar Real Madrid wajen zaurcin dan wasan bayan kungiyar AC Milan Theo Hernandez a bazara idan har ta kasa daukar dan wasan na kungiyar Juventus Andrin Cambiaso a bazara mai zuwa. Anan kuma za ku ji cewa kungiyar Liverpool
na zawarcin dan wasan tsakiyar kungiyar Barcelona Frenkie de Jong wanda za a sayar da shi akan euro miliyan 35 kacal a bazara mai zuwa. A cewar jaridar The Athletic, kungiyar Arsenal ta nuna sha'awar daukar aron dan wasa Alvaro Morata a kungiyar ta AC Milan a lokacin kasuwar musayar yan wasa ta watan Janairu, sai dai kungiyar ta Galatasaray ta ba Arsenal kashi inda ta ƙara azama wajen ganin Morata ya koma kungiyar, kuma yanzu haka Morata ya kammala koma kungiyar ta Galatasaray. A nan kuma za ku ci kungiyar Real Madrid na shirin siyan yan wasa da yawa a bazara. Dan wasan baya na kungiyar Bournemouth Dean Hudson shine babban abin da suke bukata da mai tsaron baya na kungiyar Girona Miguel Gutierrez wanda kungiyar Manchester City take so, yayin da kuma wasu rahotannin suka bayyana cewa kungiyar United ma tana duba dan wasan wato Miguel Gutierrez, kuma akwai shirye-shiryen kokarin dauko dan wasan baya Leverkusen Florian Wirtz da kuma dan wasan kasar Spain Martin Zubimendi na kungiyar Real Sociedad da kuma takwaransa na kasar Spain wato Rodri na kungiyar Manchester City wanda yake fama da jinya a yanzu, wato wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or, da kuma dan wasa Joshua Kimmich na kungiyar Bayern Munich dan asalin kasar Jamus. Duk kungiyar ta Real Madrid da ta bayyana tana son daukar wa'annan yan wasan cewa jaridar AS. To masu sauraron mu, shin cikin wa'annan yan wasan wani dan wasa ne kuke ganin kungiyar ta Real Madrid ya kamata ta dauka? Shin idan kungiyar ta Real Madrid ta samu damar daukar wa'annan yan wasan gabaki ɗaya, shin tana da gurbin da za ta dinga yin amfani da su? Ku gaya mana a comment section. Duba da dan wasan Rodri fa dan wasan tsakiya ne, dan wasa Florian Wirtz shi ma dan wasan tsakiya ne, in ma zai iya buga gaba na bangaren hagu za mu iya ce akwai dan wasa Vinicius Junior a nan bangaren, shi ma dan wasa Joshua Kimmich dan wasan tsakiya ne. Shin taya wannan majagos za ta kaya? Shin kungiyar ta Real Madrid idan ta dauke su ina za ta dinga amfani da su? Wannan kenan. Anan kuma za ku ji cewa kungiyar Juventus ta yi watsi da tayin ranar karshe da kungiyar Manchester United ta yi mata na siyan dan wasan tsakiyar ta wato Douglas Luiz. Daga karshe ta zabi ci gaba da rike dan wasan dan asalin kasar Brazil din bayan ta tura dan wasa Nicola Fagioli zuwa kungiyar Fiorentina, cewa jaridar Tuttosport ta kasar Italiya. Anan kuma za ku ji cewa a cikin fargabar rasa dan wasan gaba Alexander Isak a bazara, Newcastle United ta shirya zawarcin dan wasan gaba na kungiyar Bournemouth Justin Kluivert wanda shi ma kungiyar Arsenal ke zawarcin sa, cewa jaridar Footages. To masu sauraron mu, yanzu kuma za mu dangana mu ji wainar da ake toya a kungiyar ta Barcelona, inda anan za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa kungiyar Barcelona ta yi watsi da tayi hudu da ta samu kan dan wasa Ferran Torres a lokacin kasuwar sai da sadda yan wasa ta hunturu. A cikin jaridar Footages, kungiyoyi kamar kungiyar AC Milan, Napoli da kungiyar Borussia Dortmund da kuma kungiyar Arsenal duk sun nuna sha'awar su ga dan wasan dan asalin kasar Spaniya, kuma wanda ya kasance tsohon dan wasa a kungiyar ta Manchester City a baya. Kungiyar Napoli na son daukar Ferran Torres a matsayin wanda zai mai gurbin Kabita Kvaratskhelia wanda ya koma kungiyar Paris Saint-Germain daga kungiyar ta Napoli, yayin da kungiyar Borussia Dortmund take kallon sa a matsayin zabin mai gurbin dan wasa Daniel Malen wanda ya koma kungiyar Aston Villa ta gasar Premier League, yayin da kungiyar Arsenal ke da niyyar karfafa zabin kai harin ta na zura kwallo bayan da take fama da rauninnuka kala daban-daban, yayin da kungiyar AC Milan ta yi zawarcin dan wasa Ferran Torres bayan ta ba kungiyar Galatasaray aran dan wasa Alvaro Morata. Za mu iya cewa fa duka kungiyoyin da ke son daukar dan wasan Ferran Torres suna da dalili mai karfi da ya kamata a ce sun dauki wannan dan wasan Ferran Torres. Rahoton ya ci gaba da cewa duk da sha'awar da ya samu, hukumar Barcelona tare da goyon bayan koci Hans Flick sun bayyana a fili cewa Ferran Torres ba zai bar kungiyar ba. Hans Flick yana daraja Ferran Torres saboda sadaukarwarsa da rawar da yake taka cikin tawagar tasa, duk da kuwa ba ko da yaushe yake fara wasa da shi ba. Flick yana ganin Ferran Torres a matsayin wani muhimmin bangare na tsare-tsarensa da dabara, kuma ya yi imani cewa gudunmuwar da dan wasan yake bayarwa ga kungiyar ta kasance mai muhimmanci, mai matukar amfani ga kungiyar ta Barcelona. Da fa wannan muke cewa to za mu tsaya mu gani shin wa'annan kungiyoyi har su hudu da suka huro ma dan wasan wuta, shin za su tsagaita wutar su ne ko kuma za su ci gaba da son daukar dan wasan, duba da cewa fa halin da dan wasan Ferran Torres yake ciki a kungiyar ta Barcelona ba wai jin dadin sa yake 100% ba, za mu ce yana dan jin dadin kashi 40 ne, saboda dan wasa kamar Ferran Torres ya zaya a ce yana kasancewa dan wasan benci, duba da yanayin yanda dan wasan yake da hazaka a wasu kungiyoyin fa dan wasa ne na yau da kullun wato starting 11 kenan. Za mu tsaya mu gani shin kungiyar ta Barcelona za ta sa ma dan wasan top security ne ko za ta bashi sasakai, kuma tabbas muna da kwarin gwiwa idan har kungiyar ta Barcelona ta bar dan wasan sasakai, wasu kungiyoyin za su cin mata ta hanyar daukar dan wasa, musamman ma kungiyar Napoli domin ta rabu da dan wasanta na gaba, hazikin dan wasanta wato Kabita Kvaratskhelia, bayan da kuma ta riga ta rabu da dan wasa Victor Osimhen amma a matsayin aro. Za mu tsaya mu gani shin dan wasan zai ci gaba da zama a kungiyar ta Barcelona, domin fa ya jaddada cewa yana son zama a kungiyar ta Barcelona, amma fa a fagen kwallon kafa masu sauraron mu kun san komai na iya faruwa. Wannan kenan. Anan kuma za ku ji cewa shahararren tsohon dan wasan kungiyar Barcelona dan asalin kasar Brazil Rivaldo ya yi imanin cewa kungiyar ta Hans Flick tana da babbar damar lashe gasar zakarun turai bayan da ta zo ta biyu a rukunin na gasar zakarun turai a kakar wasa ta bana.
rana, wato bayan kungiyar Liverpool wacce ta kasance a ta daya. Tsohon dan wasan ya kuma yaba wa 'yan wasa uku masu kai hari na kungiyar ta Barcelona, yana mai cewa dan wasa Robert Lewandowski, Lamine Yamal da kuma Rafinha suna da komai dan zama masu kafa tarihi, suna mai da hankali kuma suna wasa a kungiyance ba tare da girman kai ba. Bugu da ƙari, Rivaldo ya nuna jin daɗin sa kan Lamine Yamal, yana mai cewa dan wasan yana taka leda kamar yana da shekaru 25 tare da nutsuwa mai ban mamaki. Zai saka riga mai lamba 10 a kakar wasa mai zuwa kungiyar ta Barcelona, kuma da hazakarsa da tawali'unsa nan ba da jimawa ba zai kasance cikin manyan 'yan wasan turai da kuma na duniya gabaki ɗaya. To masu sauraron mu da wannan fa za mu iya cewa tabbas dan wasan, ko mu ce tsohon dan wasan Rivaldo ya faɗi gaskiya, duba da irin hazakar da dan wasa Lamine Yamal yake nuna. Tabbas babu hassada a ciki, dan wasa ne jajirtacce kuma dan wasan da muke tabbacin cewa zai zama wani abu a rayuwa a nan gaba. Tabbas dan wasan idan ya ci gaba da nuna hazakar sa kamar haka zai shiga cikin jerin 'yan wasa irin su Lionel Messi, Neymar Junior, su Eden Hazard, Gareth Bale da kuma su Karim Benzema, su Luis Suarez. Tabbas dan wasan zai shiga cikin jerin irin wa'annan 'yan wasan, babu mamaki. Amma fa idan dan wasan ya koma kamar yanda Ansu Fati yake yanzu, ba abin da zamu ce sai dai mu ce halinsa ya bisa, domin wannan wata mummunar kaddara ce. Bayan da dan wasan Ansu Fati fa a baya kowa ya san hazikakken dan wasa ne, amma kuma yanzu Ansu Fati ya zama wata rariya a kungiyar ta Barcelona, domin ma ba kasafai ake amfani da shi a kungiyar ta Barcelona ba. Bugu da ƙari ma dan wasan benci ne, yana daɗewa kafin ya buga wasa, wannan kenan. A nan kuma za ku ci kungiyar Barcelona na iya fuskantar kalubalen kuɗi bayan da kungiyar Real Betis ta sayi dan wasan ƙasar Colombia Chuchu Hernandez a kwanan baya kan kuɗi euro miliyan 13. A cikin jaridar Mundo Deportivo, wannan matakin na iya yin tasiri ga damar Real Betis na sayen Vitor daga kungiyar Barcelona. Yarjejeniyar da kungiyar ta Catalan ta shirya akan euro miliyan 25. Real Betis a hukumance ta gabatar da dan wasan Hernandez a matsayin sabon dan wasan ta a ranar Laraba. Dan wasan wanda a baya buga wa kungiyar Columbus Crew wasa ya sanya hannu har zuwa shekarar 2030. Kulla wannan yarjejeniyar ya jefa shakku kan shirin Real Betis na daukar dan wasa Vitor. To masu sauraron menene za ku iya ce akan wannan rahoton? Duk da cewa mu dai ba mu da dogon bayani akan sa, amma dai tabbas za mu iya cewa fa kamar hannunka mai sanda ne kungiyar ta Real Betis kuma kungiyar ta Barcelona. Hakan na nufin bata gamsu da hazaka dan wasa Vitor din ne ba, shi yasa ta dauki wannan dan wasan Chuchu Hernandez, domin duk kungiyar da take dan wasan da ta dauka a matsayin aro kuma yana ba ta gudunmuwa 100% ba za ta je ta dauki wani dan wasa ba, kuma ta ma ba da kudin ta wai ba ma zaman aro ba, a'a sai na dindindin. Za mu tsaya mu gani menene zai faru. A nan kuma za ku ce a cikin jaridar El Nacional, kungiyar Arsenal na gab da siyan dan wasa Nico Williams daga kungiyar Atlantic Club bayan da aka amince da yarjejeniya akan euro miliyan 60. Yunkurin wanda ya hada da kwangila mai tsoka zai sa Williams ya zama babban dan wasa a kungiyar ta Mikel Arteta. Labarin dai ya zo ne a matsayin wani abu mai daci ga Barcelona, wadda ta yi fatan siyan Williams a lokacin bazara. Duk da tattaunawar da aka yi a kasuwar sai da sayar da 'yan wasan da ta gabata, Barcelona bata cimma yarjejeniya ba saboda matsalar kuɗi, kuma sun yi shirin ɗaukar sa a shekarar 2025. Sai dai ta yin da Arsenal ta yi a yanzu ya wuce wanda club din na Catalan ya yi. A bangaren dan wasa Nico Williams kuma sun yi taro da yawa da kungiyar ta Arsenal, kuma yarjejeniyar ta kusa kammala. Gones na kallon dan wasan mai shekaru 21 a matsayin wanda ya dace don karfafa zaɓin kai harin su. A bangaren kungiyar Barcelona suna kallon matakin a matsayin cin amana, wato abinda dan wasan Nico Williams ya yi na tattauna da kungiyar ta Arsenal a matsayin cin amana, domin kungiyar ta yi tsammanin Williams zai jira su. Bayan haka yanzu fa kungiyar ta Barcelona za ta nemi wasu zaɓuɓɓuka don karfafa bangaren harin zura kwallon su da 'yan wasa kamar Rafael na kungiyar AC Milan da kuma Luis Diaz na kungiyar Liverpool, kamar yadda aka ruwaito. Da wannan fa za mu iya cewa shin kungiyar ta Barcelona tana ganin an mata rashin adalci ne? Masu sauraro da gaske wai ya kamata fa Nico Williams ya jira ta? Ku gaya mana a comment section. Shin idan dan wasan ya jira ta kuma bata warware wannan matsalar ta da take ciki na kuɗi ba, shin ya shi goban shi za ta kaya kina? To masu sauraron mu, wannan kenan ta bangaren kungiyar ta Barcelona. Yanzu kuma za mu doshi bangaren kungiyar ta Real Madrid gadan-gadan domin mu ji wace irin waina ake toyawa. Shin wainar fulawa ce ko ko wainar shinkafa ce ko ko wainar masara ce? A nan za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa dan wasa Brahim Diaz ya zama babban dan wasa wanda kungiyar Liverpool ke zawarci a kasuwar sayar da 'yan wasa ta gaba. Dan wasan dan kasar Morocco mai shekaru 25 an yaba da kwazansa da kirkire-kirkiren damar zuwa kwallo a Real Madrid, inda ya dauki hankalin kocin Liverpool
Liverpool Arne Slot. A cewar jaridar Footages, Arne Slot an ce yana da sha'awar kawo Diaz zuwa kungiyar ta Anfield kuma yayi imanin dan wasan zai ƙara kuzari ga 'yan wasan gaban na kungiyar Liverpool. Tuni dai rahotanni suka fara bayyana cewa an fara tattauna inda kungiyar ke shirin bayar da wani gagarumin tayin kuɗi ga dan wasan. Har yanzu ta bangaren kungiyar Real Madrid kuma bata yanke shawara ta ƙarshe kan makomar Diaz ba. Ko da yake suna daraja iyawarsa sosai amma suna iya siyar da shi idan tayin da ya dace ya zo. Tare da yunkurin da Liverpool take son ta yi na kawo sa kungiyar ta Anfield zai iya ba kungiyar ta Real Madrid sa kuɗin da take son siyar da dan wasan. A nan kuma za ku ji dan wasa Federico Valverde yayi nasara to ya samu nasarar lashe wasanni 200 a kungiyar ta Real Madrid a gasar Copa del Rey da suka doke kungiyar Leganes. Dan wasan ya bayyana jin daɗin sa yana mai cewa na ji daɗin nasarar da muka samu da kuma samun ci gaba a gasar. Mun taka leda sosai, muna tafiyar da kwallo da sauri. Wannan shine halin da ya kamata mu ci gaba da kasancewa. Na yi farin ciki da alfahari da nake samun nasarori a club irin wannan. Wannan wani bangare ne na iyalina wanda ke taimaka mini in kasance cikin yanayi mai kyau a kowane rana. Ina kuma so in gode wa kungiyar saboda ta kasance kamar iyali a gare ni. Valverde ya kai wannan matsayin ne bayan ya buga wasanni 295 a kungiyar ta Real Madrid inda ya zura kwallaye 29. Nasararsa ta farko ta zo ne a karan farko a ranar 23 ga watan Oktoba na shekarar 2018. Tun daga wannan lokacin ya ci wasanni 200, wato yayi nasara so 200, inda a La Liga ya buga wasanni ko mutum ya samu nasara so 136, a gasar zakarun Turai kuma so 37 da kuma gasar Copa del Rey so 16 da kuma sauran wasu gasannin. Kuma ya lashe kofuna 14 a kungiyar ta Real Madrid. Shin masu sauraro ta yaya za ku iya rating din wannan hazakar ta dan wasa Federico Valverde? A nan kuma za ku ji cewa dan wasa Luka Modric ya yi watsi da rashin jituwar da ke tsakaninsa da Vinicius Junior a wasan da Real Madrid ta buga da kungiyar Leganes na Copa del Rey. An ga 'yan wasan biyu suna zazzafar tattauna a ƙarshen wasan inda Modric ya bayyana ya nemi Vinicius da ya taimaka wajen tsaron bayan kungiyar a mintunan ƙarshe bayan da suka samu nasarar zura kwallon da ta ba su nasara, kwallon da dan wasa Gonzalez ya zura. Bayan kammala wasan, Modric ya yi magana game da lamarin inda ya ce, ta yaya zan yi fushi da Vinicius Junior? Waɗannan abubuwa suna faruwa a kwallon kafa kuma za ka ga duk abin da bai kamata ba ka gani, kamar yadda dan jarida na jaridar Marca ya ruwaito. Kalaman Modric da yana nuna cewa rashin jituwar da ake tunanin sun samu ba ta yi tsamari ba. Hakan ke nufin dan wasa Luka Modric ya yi daidai domin bai dauki abin da zafi ba. Sannan kuma ta bangaren dan wasa Vinicius Junior, tabbas Vinicius Junior ya kamata ya gyara halayyarsa domin ya cika fada sosai, ya cika hasala. Yanzu ma ba wai da opponent yake fada ba, har da abokan wasansa, domin a kwanan nan ne dai dan wasan ya kai karar dan wasa Dani Ceballos wurin kocin kungiyar ta Real Madrid wato Ancelotti cewa dan wasa Dani Ceballos baya son basa kwallo, kuma hakan yasa dan wasa Vinicius Junior ya nemi ta da husuma har sai da dan wasa Lucas Vazquez ya je ya same sa ya lafar da wannan kura. Da wannan muke cewa ya kamata fa dan wasa Vinicius Junior ya shiga taitayinsa ya dinga da'a ga iyayen gidansa. To jama'a, duka labaran namu anan za su dakata. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararra domin hakan zai sa ku ci gaba da samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun dora.